Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Tsirin sama kake da 'yan maza gane aka san nan gaba daya. Allah ji Allah ƙara lafiya, Allah ƙara tsawon rai a sha ruwa. Iyali na babu lafiya a ramin ko da jika daya. Na yi tsammanin masu wanda kai akuya karko mini rikakkiya. Zan baka dalilin jaka daya in ka tashi kamar san jaka biyu. Ai Allah ji ba kyau kudin ruwa ba a uzuri wanda dai ya ci. Kama samun ko in farar da kai sauna mai siffa ya kaguwa. Ni sai in kwace gidan kama in aje ka a ramin ruwa. Allah ji Allah baka hakuri, Allah kara tsawon rai a sha ruwa. Shi wancan mai kankanin idan in yana da bayani ya zo kusa. Allah da sako na zo da shi, Allah sa dai za ka yi na'am da shi. Ka faɗa mana sai kunkuni kake da wuyanka kamar ila dan ruwa. Ai Allah ji da ka yi murmushi sai in yi bayanin da hanzari. A to bari in ɗan sake jiki watakila cikin gonakin ka ne ka uzurta kana so ka dan sai. A masallaci ne na anguwa ana ta sayan randunan ruwa. Butocin sallah muke bara ka saya mana koda guda biyu. Matsalar shi ba haushe in kai kuɗi sai ya yi ta aza maka ɗawainiya. Ne katon in ka ga goluna a cikin suka wanke guda ɗaya. Kai Allah ji na zo da albishir yau ne baje kolin taɓar gaza. Gari yau mata kitin wani mai gurmi ne ya zo da su. Yau kallo zai kwana kasuwa an barka da ciwon masassara. Samu lafiya cikin waya daina kumburi. Zaɓo mani daga guda uku masarar ka tukwici buhu biyu. Kai sauri malam Haruna kar ya riga mu ya zaɓi da hanzari. Batin da aka yi ma na kwanaki fa da ƙyar ya rage min guda ɗaya. Mata ta shiga koma ina jira ka bura sai dan kai saruri. Kai nake jira ka saya mini sarka da warwaro. Kuma ga makutar bai da lafiya maganin ma bashi na tattaro. Kwaba mishi kan waya kwankwada ni ba ni da sisi gwale taro. Ikokin da jikin ya tsananta ne ki jika mishi gwanda da tsamiya. Assalamu alaikum ina wuni. Wa alaiki salamu shigo bara'atu mai kyau da kwalliya. Haba 'yan mata a dangare ina kika ɓoye gaba ɗaya. Ai Allah ji an samu matsala garin nesan babu walwala. Ai yanzu kamar ni ina da kai bai kyauta a dai ganni rana ba. 'Yan mata kwantar da hankalinki yau ku bukatar ki ta biya. Yanzu zan aiko miki 100,000 kafin na iso sai ki sha ruwa.